Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon number, ƙarshen number, tsakiyar number. To, insha Allahu yau da gobe a kwana a tashi. Insha Allahu yau ga sirri mun zo muku da shi na jar zaiba. Idan an ce sirrin jar zaiba ko sirrin farar zaiba, yaudara ce wani mutum ya dinga faɗa maka cewar zaibar ta hau inji ko bata hau inji ba. In dai an ce sirri na abu kaza, to an wuce maganar a ce wai za ta hau inji ko ta hau inji ko bata hau inji ba. Kuma baya daga cikin abin da za a ce wai a sirrin zaiba a ce sai ta kai kamar lita ɗaya ko sai ta kai kamar kaza guda ɗaya. Wannan duk yana daga cikin wani abu na dalilan wasu mutane na su karɓi kuɗinka ko ko a'a na su nuna maka kai abin da ake yi baka san menene abun ba. Amma matuƙar aka samu zaiba ko ta hau inji ko wacce bata hau inji ba, ko ta kai lita ɗaya ko bata kai lita ɗaya ba, ai kowa da irin burin abin da yake so ya fitar na kuɗi. Wani yana da burin misali ya fitar da biliyan 80 ko miliyan 100. Wani yana da burin ya fitar da 1 biliyan. Wani yana da burin ya fitar ma da ƙila tiriliyan 1 na kuɗi. Wani yana da burin ya fitar da $1.500. Wani yana so ya fitar da kamsumi'a alif. To ya danganta dai da irin kuɗin. Wani yana so ya fitar da jikka 100,000, wani kuma yana so ya fitar da jikka 5 ko jikka 10. To ai ina ganin in dai a ilimance ake magana ko za a yi magana, ba zai yiwu a ce dukkanin waɗannan jama'ar nau'ikan yawan zaibar da ake so su zo da shi ɗaya ba ne. Kuma idan ka tsaya ka kalli rijiyar da ake aikin zaiba, ai kwata-kwata rijiyar gidan almalu ina ma za ta ɗauki 1 lita. Sannan da ayyukan da ake yi na zaiba, ai aiki ne wanda in an rufe hatimin baya buƙatar a ƙara buɗewa. To saboda haka duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda an riga an cika su da son zuciya. Mun kawar da kai akan aikin jar zaiba ko farar zaiba. To amma dai bai yiwuwa ka bari mutane su ci gaba da tafiya a duhu, kuma matuƙar Allah ya hore maka hanyar da ko hasken da zaka haska musu. Na sani da dama wasu daga cikin bayananmu ya fitar daga wasu daga cikin irin damuwoyi ko cututtuka da ake musu akan harkar da ta shafi tasarifi. Wasu dai kila sun fidda ransu ma gaba ɗaya sun daina tasarifin, sun ɗauki hanyar lukudi ko hanyar jalabi. Wasu daga ciki kuma gaba ɗayansu ma kwata-kwata sun su suke gwada tasarifin da kansu, kuma alhamdulillah sun yi nasara. Wasu kuma da dama ma sun haƙura sun nemi sauran magunguna, domin hanya ce wadda ba za ta fitar da su ba, sun haƙura ma sun dawo sun batta kwata-kwata. Wasu kuma da dama sun samu abin da suke so, sun kuma ma sanar da 'yan uwansu. To akwai jama'a da dama wadda muna ta yawan fama da su akan ƙaurace ma irin waɗannan abubuwa da ya shafi son zuciya, musamman ɓannin tasrifi wadda zaka ce a yi maka. To shi wannan dai sirri ga kowace ƙasa kake, a ko'ina kake, sirri ne wadda ya zama na insha Allahu mujarrabi na farar zaiba. Hassan da Husaini ne sirri ne na iyaye wadda insha Allahu ba kuma nauyi yake da shi ba, kuma in Allah yadda in an sa almalun nan ko an sa adadin kuɗin da ake so a fitar, in Allah yadda ko biliyan nawa ake so a cire da jazzaiban nan, in Allah yadda za a fitar. Shi wannan sirri kamar yadda kuka ganshi, shi babban damuwan sirrin zaiba shine kawai a samu zaiba, sai kuma ɗan uwan mahaɗin shi turare. To in dai aka samu waɗannan abubuwan fa, in Allah yadda sirrin zaiba zai fitar da original ɗin kuɗi. Sannan hanya ta biyu da ake samun matsala da zaiba, kaga kuɗi ya fita fake, shine abu na farko rashin kyakkyawar manufa ga shi mai jan sirrin. Sannan abu na biyu jan sirrin da gudu. Abu na uku rashin turare mai kyau. Kuma muna kashejin waɗanda da dama za a ce wai an cire kuɗi a kanta ko an cire a akwatu ko an zuba a ƙasa an buɗe an ga kuɗin da bai, duk tasarifin da aka yi kaga kuɗi bai wuce 50,000 ko 200,000 ko 500 ba, wai an buɗe ƙasa ko an buɗe wani guri an ɗebo su. To wanda yake aikin kuɗin da kuɗinsa ya je ya canjo ya zo da su. Da Allah 'yan uwa mu
guji irin wannan son zuciyar. Kaga an yi tasarifi mutum ya kashe kuɗi kusan 300,000, 400,000, 500,000 saboda an rena masa ilimin sai an rena masa hankalin shi. Kai kana so ka zama malami na cutarwa, kaga wai an ɗauki kuɗi wai 50,000 ko 10,000. To ina so ku sani wannan ko da hanyar cin abincin almajiri ne ya kamata a rufe ta, a toshe ta, a tona asirinta. Mafi yawanci idan an zo ƙasar da ake zuba da za a zuba hatimin, a nan suke zuba kuɗin sababbi sai a zuba ƙasar a kai. In an yi za a dama zaibar da ka zo da ita ya zo da kwalaba da zai juye ta. Ƙasa ramin da ya sa inda in ya ɗira da zaibar ma a cikin kwalabarsa take shiga. To daga nan sai ya zo ya shirya kuɗin kuma a gefe dama ya zo da sababbin kuɗin shi. In ya zo da irin wannan kawai da ya zuba kaga ya ɗora zaibar ka a cikin kwalaba. Lokacin da zai baku irin wannan ɗan 30,000 ko 50,000 ko 10,000 ko wani ma kaga 3,000 fa. Allah mu dinga tausayawa mutanen da ba almajirai ba. Kada dan ka ɗau mutum gabi ka dinga wahalar da shi, ya zama da duk abin da ya samu na rayuwa tun yana sha'awar ka har ya zo ya daina ma sha'awar ka. Da Allah mu tsaya, in an kira mu malamai ko an kira mutum malami ko almajiri ko shehi ko wani abu, ya zama ya tabbata wannan mutumin. To da Allah wannan sirri da muka zo muku da shi sirri ne na amana, kuma wasu mutane za mu zaɓa mu ba sirri ne da za a gama duniya da yi ba. Na sani duk da haka wasu sai sun ɗauki wannan sirrin saboda rashin amana sun ɗora mana shi a Facebook ko a wani guri wanda bai cancanci ya je ba, inda ba gurin cuɗanya almajiri ba. Amma ga dukkanin inda almajiri yake, in mun sa sirri muna izini da a ɗauka a tura masa domin ya amfana, ko ya amfana da sirrin ko ya amfana da bayanan da muka yi. Wadda insha Allah wannan sirri ne na jazzaiba. Shi wannan sirri ba yana fitar da face ko grade 1 ko grade 2 ko kwambata, yana fitar da original 1 ne, ba ma original 2 ko original 3 da zaka je kai ta faman wanki ko kana faman wasu abubuwa ba. Sannan wannan sirri yana gyara kowaɗanne irin kuɗi da aka fitar da shi in dai da jazzaiba ne. Kuma insha Allah za mu kawo ma usainin shi da kuma yadda ake amfani da usainin. Wannan Hassan ne, dama haka sirrukan zaiba guda biyu ne, Hassan da Usaini ne, farar zaiba da jar zaiba. To da farko in mutum zai aiwatar da wannan sirri insha Allah ana samun ƙasar gidan tururuwa, za a haɗa da ƙasar gidan yanyawa. Idan aka haɗa su za a dake su guri guda ɗaya, kuma za ka iya yi ko da ya kai sau 100, amma ba a yin shi a gurin da yake da tiles ko siminti. Idan an zo an samu wannan, za a zo a baza a zana wannan hatimin. Idan aka zana hatimin, mutum zai samu turaren tirshanu, zai samu turaren bayan ya samu turaren tirshanu zai samu aibaran mai kyau, zai zo ya haɗa su guri ɗaya, ɗan shafa a jikin shi, ya sa fararen kaya. Zai samu babban masaki na ƙwarya, in bai samu babban masaki ba zai samu babban yadi iya gwargwadon, amma kada mutum ya zauna akan yadin, domin shi sirrin rijiya ne, ƙasa fashewa take hatimin da rubutun ya faɗa, sai a dinga sa hannu ana cire kuɗin. Ko biliyan nawa ake so, ko tiriliyon nawa ake. Kuma an ce sirrin jazzaiba da in aka samu jan mercury ma yana yi. Amma sirrukan zaiba yana da haɗarurruka domin yanayin dokar ƙasa yadda take. To amma dai wannan ilimi ne muka zo da shi domin ko da mutum bai yi aikin ba, zai amfana da ilimin da yake ciki da bayanan da yake cikin wannan. To daga nan insha Allah mutum zai ja wannan ajibiya da bayan ya shafa wannan turaren ya daddaga ya rufe da ƙwarya ko abin, zai zo ya ja ajibiya da farya ilu da amlaha lamhud da ya sultanul jinni. Bayan ya gama duk waɗannan adadudduka, to daga nan insha Allah mutum kuma zai zo ya yi wannan huɗuba kafa 7 tak ake. Daga nan Allah yadda za ka ga gaba ɗaya da ƙyallen ko da ƙwarya gaba ɗaya sun faɗa rami. To daga nan lokacin da ka gama lazimin, to sai ka zo ka ja wannan huɗubar. Ajibiya lahayushin wa yayushin wa ya fahalayushin wa dahayushin bi haqqi salsala ya ilu inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun. Iyanan za ka tsaya, sai ka tafi da huɗubar Allahumma bi haqqi arshi azarshi kai ka mushi ma da dushin da mushin ajiya su har ila dai ila zuwa ƙarshen ta kafa 7. To bi iznillahi ta'ala daga nan kana gamawa insha Allah za ka ga ramin da ya fada din nan ya buɗe, za ka dinga cire kuɗi kana shiryawa a jaka ko a akwati ko a buɗin mota ko ma a menene. Insha Allah an gama sirri. Allah da wannan sirri ne na jazzaiba mujarrabi, in Allah yadda a gwada shi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rawanai Zaria. Za kuma iya kiran mu a 080 34 31 21 38.